So gaman jini mai haɗa masoya a inuwa ɗaya. Sai dai wata ƙaddarar takan kashe so duk ƙarfinsa. Matsalar ƙin haɗuwar jini ta genotype ita ta raba waɗannan masoyan har abada. Rabu Master. Ba zana daina kuka ba, rabai da na san. Ba zana daina kewa ba, babu keke san. Cuta ta san ki ta yi mini wani kamu, babu magani kin san. Har sai an amsa roƙona, an bani ke aure. Tuna yadda muka faro da ni da ke farko, gina so akan gaskiya domin yayo karko. A shugaban makwai fama sai ga baraka ta barko. Al'amarin da ke kallo ni da ke na sani akwai saura. Da shi so ne, abin tsoron cikinsa safo ne. Da an riga da an saba, rabo cikinsa sai ya zama cuta ne. Ki kuma kin zama jinina, ashe idan na barki mutuwa zane. Na rayu babu ki ai gara a ce na bar duniya ma. Dole ne na yi wakewa tunda zara bani da yar baiwa. Ya za a ce na bar kuka wanda ita zuci bani san kowa. Ƙaunar ta ita ce raina kuma ita ce karshen bukatuna. Ko za a kwace komai na a bar ne da ita baya mini kona. Babu magani na san, ƙaunar ke babu ranar bari kin san. Ke ce sarauniya tun can, fada ta san ke ban ɗara ta konan da can. Ko za ki haifi duka taron arfa zan jira kike kin san. Ba za na fi da rai ba inda rabo za ki zo gidana.